Ina farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, masoya maza da mata, babba da yaro zuwa wajen taron bikin ɗaurin aure na wanda za a ɗaura ranar Juma'a, wanda ya daidai da 12 ga watan Oktoba a Fage layi mai kwalta a gidan Alhaji Sunusi Hassan MD. Mun ji daɗi da wanda yake nuna mana farin ciki tun kafin a yi, da wanda Allah ya ba wa ikon zuwa ya zo ya riski wannan abu, wanda kuma Allah bai ba wa iko ba, shi ma hakan nasara ce, bakinsa ya fi kafarsa tasiri insha Allah. Na gode, ina alfahari da ku.